abokina ana jin kofa a garin nan na gaya ma. Ni zan gaya ma na gaya ma mala. Ni zan gaya ma kai ni da kasa na je na sai da gonar gado yanzu babanmu yana can farfadiya yake. Sha'e! Na gaya ma harkan nan ne na gaya ma wani harka gaba ɗaya rike komai. Ni ba ka ga yanda ni karamar waya ta dawo ba ni ma. Ni yanzu na sai da gonar ba kuɗin ba waya. Baka shigo da kafar dama ba ne ba. Dai da Yakubu ya ce min wannan haƙalin shi wannan ana gane kyali yanzu ga yi ko garin baya. Assalamu alaikum. Kai Yakubu El Mustafa wada ma kana nan. Wallahi nake gaya maka. Ya Abuja. A nobal wallahi. A garin. Kimi na kai ka ga yanda kai fuwa. Wallahi kare gani. Ya wannan waya fa. Wallahi ita muke dan ba kai fita mana. Wallahi na gani wallahi. Ya abokina wannan kuma me? Bari na gaya ma malam Tinubu ne da ya harkar na da na zuba kuɗi na zuba. Sai da na gaya ma mayanin din nan ba ta yi ba ta wallahi yi. na gare gaskiya wallahi. Ni yanzu ai kawai. Ban gane ba. Ai ba wai ni wannan na fita daga bangare ba. Ni ban gane ba, ni har yanzu ban gane ba. Ni yanzu ko shara ce ka dauke ni dan jama'a yan share hare da yan wanki. Wai ina gonar gadon da ka siyar. Ana ma magana yanzu haka baban mu ba. Wala wannan ajaguda ne wannan ba zai gane ba. Sai da na gaya ma. La ilaha illa. Ai rantana ai na gaya ma gaba ɗaya sai a hankali wallahi. Ni yanzu abin da za a yi kawai dan dan baku ko wannan ne ko Allah mutumi na ka ba shi malam kai malam baka kawo ka gani He shot you. ai kai naka sun kuna ya kai masa Allah dina ka iya mana ya mana wallahi ne yake haka kowa da ya to da naka mu lissafa kowa da nawa ne naka a lissafa naka ba na son renin maru ai ka ga nan fa mutum na kuma dure na mu ma budan nan ka zo ka sa